kai ni ba. Inda kunne ina jiyo sauti ni na bai ji shi ba. Inda furci na fita ta cikin baki ba a ji ni ba. Inda kaya suna fitar da kala ba zan ga nawa ba. Inda kyawu ake batu wallahi ba za a dube mu ba. Inda abadan ana wa girma wani da ba zai haushi ba. Inda da isa ke isa haida kwa isa ba a yi ta ba. Inda da ibada ake shiga aljanna ko mu ba ma shiga ba. Inda da rabo ake biya mu na mu rabon ba zai kai mu ba. Inda zafin nema yana kawo samu ba a zaunu ba. Inda kowa da kansa zai kai kansa ba za mu kai kanmu ba. Inda kuka da maganinsa ba za ya wuce abin sanmu ba. Inda nutsuwa tana nitsar da mutum ba za ni nemo ta ba. Inda ilimi da shi ake girma ba za mu girmama ba. Komai aka ba mu sai dan daya na ɗayan da ba a ji na binsa ba. Mai alfarma abin yabo dan Allah, annabi kula da mu. Mai alfarma abin yabo dan Allah, annabi kula da mu. Allah masani Ubangiji ba zan gajiya da roƙonka ba. Mai laifi ne ya zo da wanka yake a kula ni da shugaba. Amince man ka bai sani faɗa da faɗin da ba nawa ba. Dan wanda ya zo yawan zuban tabbacin sa da gwantan haibu ba. Mai alfarma abin yabo dan Allah, annabi kula da mu. Karo tsira da martaba da aminci nan ga kairil wara. Sabansa da Ali ka saka a cikin izan yunkura. Allah samin da Fadima a gidanta kaɗai nake yin bara. Shehunnai ma ka sa dukansu guda ɗaya ban ware su ba. Duk da kai ba ka gajiya da mai korafi ba mai zance ya kanka annabiyar da dalilin hauyin tafi. Lalle na sane cikin kaman zan Allah kara maka shafi. Sai maka nake wallahi har mutuwa da ni take mun ba. Mai alfarma abin yabo dan Allah, annabi kula da mu. Na dimauce na aukace na susuce a kai mai gida. Na tirje zuciyata akan ka masoyi har gaban abada. Kuma mai za a bani da gaske nake wallahi ba na bida. Soyayya ta da kai ta ishe ni ma'aiki na ba zan bar ka ba. Sanadin komai mukammali wani da ba zai gano ta gaba. A girman sani ya san katin da can balin tana nan gaba. Kowanne sakan gudu kake nisan ka ba za a goshi ba. A buga a bar kayan da kake ba za a same ka ba. Mai alfarma abin yabo dan Allah, annabi kula da mu. Dama ka soyayya take amsar ban bukace ta ba. Ni ne na ji yanda raina yake ji kan Mamudu babban uba. A bar na kan a kyale ni sauki ni ban nemi ɗaukin ka ba. Manzon Allah rashin haɗuwar mu da kai ke sa ya zuba. Ka yarda da dinga yi ma yabo ko bayan rima aiki na yi. Ka yarda a san da duk na yi kiran ka zo ko babu kowa na yi. Ka yarda ka bani tsantsan rabo a cikin kaunar ka mai tausayi. Wallahi da kai na saba kadai ba san wani wanda ke bani ba. Abin yabo dan Allah, annabi kula da mu. Kasan ni banda kuri ma'aiki banda ka shaida ni naka ne. Komai na faɗa a mun uzuri manzon Allah ina san ka ne. Ni na gama haukacewa akai komai na
zai samu farin cika Ahmad ne daga Abdalla wanda a san Mahmud ni na riga manzon Allah muna san ka san da wani ka ba za mu yi masa ba abin yabo dan Allah annabi kula da mu dan Allah karka kyale ni rauni na san ba zai kai ni ba in ka kyale ni wallahi ko shara na san ba zan kai ta ba ingancin rayuwa shugaba dan Allah sanda duk zan yabe ka kana ko ba zan ganka ba Annabi Muhammad kenan Annabi Muhammad kenan daga kai kawai shi kenan kai ne ka zamto uwa uba a duk halitta sannan kai ne kake bayarwa Kasimu kai ka zamta nan sannan ka sarkin kyauta mai jura dukkan wauta shugaba fannin hakuri ko dammo ya sallama makaran Annabi Muhammad kenan annabawa manzanni sannan ka khairun nasu mai magance dukkan rauni mai sada mulki annabi kai ne ke ba da umarni kai ke sa Allah take in ka sai yayi sai yanke annabi Muhammad kai sarki ne ko ina kai kenan annabi Muhammad kenan kamar ka baban fati waye yake ta hijabai har yaje inda babu sitanti waye idan yayi bauta har mala'iku suke yin santi babu ga amsar nan ku ce annabin shi kenan shi ɗaya ne kwallon kwal ko gun rabbi ya wuce haka nan annabi kai sarki ne sarautar ka babu irinta dukkan sarakai shugaba gaban ka suke tatata duk rawani inda aka to ya zama kyallan tata kai ne sarki ga halittu kuma rahama ga matattu ko taron mashar wanda za a yi dan ka za a yi kenan annabi Muhammad kenan taka da kyau sarki a yau sarki a ranar gobe taka da kyau shugaba wakilin rabu gatan rabe annabi Muhammad kai ɗaya ne gwani wani ka ya zama gobe ya mai rabo da rabawa kai ne abin kamawa makiyanka mu dai mun kyale su tun da jahannama na nan annabi Muhammad kenan mai gidan halittu mun shaida kai ne abin kamawa kai ne tak wanda ilahu yake yawan nunawa kai ne siratal mustaqim mai kyau uban kyawawa kai ne ka zamto babba Musa da Isa ka zarce sa har Adamu da Sulaiman ka wuce kowa ka wuce komai ba sa'an ka ma'aiki matsayinka ya zarce a gani bare a faɗe shi da baki kai ne azimul haƙuya mai yin aikin jaki sarki naɗi na saraki kai ne kaɗan masu bulki duk wani mai mulki rukon ƙwarya ka ba shi ma'aiki annabi Muhammad kenan yara kinsi annabu wanda daga kanka an je ƙarshe kai ne kanka ji fakat rasulun mai gida wurin sa bashe dukkan isa ko mulki in ka zo sili sai sili
rabbana ya cika fal. Duk wani mulki ko ko mukami da an zo gunka suna nan. Annabi Muhammadu kenan. Alhamdulillah na gode maka rabbana jallalla da ka bani baiwar yin bege kun sidi dan Abdullah. Sharif wadata ni ne na wallafa rabbu ƙara sa mani hula sanan ka naɗa min rawani a layin yaban almadani.